alhamdulillah. Manzon Allah muke san Muhammadu Rasulullah, mu muke sanya manzon Allah, mu muke san Muhammadu Rasulullah, mu muke sanya manzon Allah, mu muke san Muhammadu Rasulullah. Jama'a sai ka saurare ni, dan yaban manzon Allah ku ji ni, manzo ki aka ba alqur'ani, don ki Allah ya yi mutum da jinni, komai kai daidai ba ka da rauni, kai Allah ya ba wa ceto ceto ni, ceto mu ceto mu ceto mu, don mu muke ta san ka, muke yaban ka, masu sallah ne. San Muhammadu Rasulullah. Manzo fa muke so, mu ba mu jafa da baya. Mu manzo muke so, mu ba mu jafa da baya. Mu rike ya Allah, mu rike Allah, mu rike Muhammadu Rasulullah, mu rike Muhammadu Rasulullah. Mu ne muke ta yin komai dan darajar manzon Allah. Mu ne muke ta yin komai dan darajar manzon Allah. Ya manzon Allah dan gata, yaban ka zan yi babu gata gata, maganin ka ya fi duk kowane dakta, addinin Allah ka fi kowa fahimta, ni ba na tsayawa tun in ji ta jita, inda kanka ne ko da namji na ji daɗin rayuwa. Mu ne muke ta yin komai dan darajar manzon Allah. Mu ne muke ta komai dan manzon Allah. Mu ne muke ta yin komai dan manzon Allah. mu ne muke ta yin komai dan darajar manzon Allah. Muke salati, mu ne muke dawafi, mu ne muke ta yin komai dan darajar manzon Allah. taho wurin manzo ne zan taho wurarwar tasa ta taho huhu zuciya duk ta cike jini jijiya muna kaunar ka so da kauna muna kaunar ka bana komai sai da nagari da san manzo na ci gari kaunar ka da ka tabi gari da kai fa muke
samari ina garin Kano sun ce sai manzo. Ni roƙon da ke damuna a zuciyata, ni ina ganka manzo habibi na kuma farki na taho. Manzo mi ya bar rasulina ya dahi, manzo na mai wanke zuciyata, ku yi bege babu rudani a tsakani. Babu rudani a tsakani. Babu rudani a tsakanin mu da ku. Mu masoya ne tun farko, san musulunci ne muka dauko, san manzon Allah ya yi garko, ba mai ja da mu ko mai kuka dauko, da san manzon Allah ne farko. Ni salati ga shi dan ba wanda ya yi shi, gashi sai mu ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Marhaba bika ya manzon Allah.